يتشهود بعدهما ويسلم تسليمة أخرى ومن نقص وزاد سنة قبل السلام قال مصنف رحمه الله بل من الله الله شمش رحمه يتشعر ولزيادة إذا ما سلا يقاني أجل سلاتي سجدتان ينا سنة قرابيو بعد السلام با يسلمي سيما لكي يتشهود بعدهما ينا انتفيا با يوانا سلاما ويسلم تسليمة أخرى سيساك وتسلمة تنبا سيما لكي توينزو ومن نقص وزاد idan kana cikin sallah sai ka samu rigi da kari sai ce sajada kabla salam to malami ya kanu a cikin wakabran cewa wali ziyarati yanzu ka ga malami ya wada mana falin nuqsani ya koya ma abin da ake cewa rigi a cikin sallah ya ka samu rigi yace ana sajada kabla salam kafin a sallama ita cikin kabliya kuma kabliya a wajen malaman mu na hudu ake wada muna tana da kabarori guda nawa guda hudu mun riga mun sani tana kabarori guda hudu saboda ita ba riga mun sallame ba to sai yana so shi wada ma ita ko ba diya ne a ce ba diya to shi da sai kici ma walin ziyadati dan mai sallah sam kai a cikin sallah ce to sujjata ni kabla salla yana shi da gwabi kabla salla kai sallame sai ma lace wato kai sallame wato ba ta salla ya sallame sai sake wata tare ba abinda malai ta nuna misali mutai sallar isha din mutun na to sallar isha yayi kama yayi kabbar harama aka ce ta daya yayi fatiha yayi sura lahiya lo yayi ruku'i ya taso ruku'i yayi mata sujude ga sunan lahiya lo babu wani matsala ciki yayi sujude ga sunan lahiya lo yayi mike garka a ta biyu kai fatiha kai sura kai ruku'i ka taso ruku'i kai sujudaka lahiya lo ba matsala kullu ki kullu raka'ataini at-tahiyya kai raka'a ta biyu kai zaman tiya shi kaida ka sake mike Allahu akbar zuwa garka a ta nawa ta uku da kace garka ta uku kai raka ta uku gata lahiya ne kai mata fatiha ta lahiya ne kai ruku'i ka taso ruku'i kai mata sujda ta guda biyu lahiya ne yanzu ka fata ka miƙe zuwa raka ta nawa ta hudu kila sai kan mace sai ka zauna wurin ka har attayatu lillahi sai ka ci kai to la raka daya biyu uku da ni zauna muka ci abinda ka'ida mi za kai sai tashi za kai saboda sallah ban cika ba ina fata wani fita sai mai sallah ko mai sallah sai ta miƙe zai zuwa kawo raka'a ta nawa ta hudu in ta karanta mata fatiha ta yi ruku'i ta kasa ruku'i ko kai ruku'i ka kasa ruku'i kai sujudan ka guda biyu tamaman tamaman sai kai zaman ta ya yanzu in kun lura zaman ta ya ga da kai ga raka'a ta uku wuri ne da ba kona ba turaye ba kaga shi ba gidan su na ba ya shigo gidan da ba gidan su ba kenan in ka lura asali yadda annabi ya ci tun annabi ya ci sannu gaba da aiki muni usalli kaga ya shi ya to zaman mi kenan kari ya kara mata yawa don fata zaman ta ya guda kenan wanda zaman ta ya to inda ba wuri mai zaman kari a cikin sallah sai ai sujuda ne ba'di salam ko sai ai sujuda ba'di salam saboda zaunawa inda ba wuri zama ba to shi na mallam Adamu Aladar rahimullahi yake cewa wani ziyarati dan mai sallah yayi ziyada yayi kai a cikin sallah sujada ta ni yana sujuda guda biyu ba'di salam baya sallami wato kenan yanzu dama mun abinda mallam yanzu kusa wada ba idan an samu ziyada au kai a cikin sallah tana bada sujada ba'diya dama ita ba'diya ita da kun kaga au kalmar kabiya din haka nan kalmomi guda biyu ba'ada za'id salam yazidu kam ba'di salam in ka isu da sunan ba'di salam to yanzu da kalmar ba'ada da kalmar salamu ne an ka isu ka bada ba'di salam to me ake cewa ba'da dinga ba'da abin ake cewa ba'da shine bayan an sallame salamu sallama kenan ita ga ba'diya bayan mai sallah ya cika rukuyi duka to bayan ya sallame bayan salamu sallama ina fata yawa na tare bayan sallama to ita ni ka sa ayo ga ba'diya ana ita idan mai sallah sami ai a cikin sallah ta karo abinda ba a ce karo ba kan ku damu za mu gwaji da ita kafiyar da ba'diyar gaba ɗaya akwai abubuwan
raki a samu raki a cikin sallah ba su bada tawbiya ba su bada badiya akwai kan za a samu me bada tawbiya me bada badiya ina fatan wannan fahimta ba kowane karin na ba ko kowane raki aka tawbiya ko badiya duk za mu yi bayani su bismillahi ta'ala don haka yanzu mutum ya san cewa idan ya karu zama inda ba wani zama ba kai ko da raka ga daya biyu zaman taya uku kan tsara da hakkanci assalamu alaikum sai da kace assalamu alaikum sai ka tuna ah la raka uku ran yau ne sallabi to yanzu assalamu alaikum daga ita to ba wani taba yin zaman nawa kaka ce wayo to na sallami an karsa Allah ba karsa Allah ba abinda kaida sai ka sake mikewa tsaye ina fatan wannan fahimta sai ka kawo raka ka ta hudu in ka kawo raka ta hudu kai ruku su da tamaman sai ka zama taya sai ka ce assalamu alaikum rahmatullah assalamu alaikum rahmatullah sai ka saki kai goshinka wanda yake kenan ita ba adiya shi yasa sai malamin suka ce ita ba adiya tana da kabbarori guda biyar masalan gashi lokacin da ka toga ta yake ta karshe bancin ka samu doga matsala lokacin ka toga ta yake ta karshe ka gama ataya kika kace assalamu alaikum rahmatullah assalamu alaikum rahmatullah kaga ka yi sallah to yanzu zakai sajida ba'd salam sajida ba'd salam sai ka ce Allahu akbar ka kabbara daya Allahu akbar kabbara biyu Allahu akbar uku Allahu akbar hudu Allahu akbar biyar ina fata wannan fahimta sai kai ta ya sai sallame ina fata wannan fahimta kage kenan ita tana da babbanci a wajen kabbarori ita da qabla salam ita ana yin ta idan mai sallah ya samu cikin sallah lokacin da mai sallah ya samu kari a cikin sallah ce to in ya samu kari ba wai da ka samu kari ba a'a sai ka kammala sallah ta cika tamaman tamaman babu wani abin da ya rage ma na ita asali sallar da ka to ka samu matsala to lokacin nan na sai in ka sallame bayan ka yi sallami to sai ka kai goshin ka sau biyu sai ka kai ta ya sai ka sallame wannan shi malamai ke cima sajada ba'da salam kenan yanzu nan sajada ba'da salam kafin sajada ba'da salam bayan ina fata wannan fahimta wanda ka yi sallama wanda bayan ka sallama za mu auna nauyin su da kabiyar wa adiya mu ga wahi kuwa wa adalci wa cikin su nan gaba kadan ba dadewa zaka ga idan muka ce karatu na rusaci zaka ga cewa tarbiya ta yi badiya sauki tunda badiya tana iya yaye ma ta yi hankuri walo ba da am ko ba shekara guda amma tarbiya za ka ta bakin nan sai ka an ce badalar salatu wai badalar sujudu wa taqulu salatu ma'ahu in kana ala salatu nani aw aksar min zalika ina fata wannan fahimta kenan me iya ma hankuri hakka ta dai sai ka war cinto hankali ta dawo gare ka tuna a kai wala na kaura ka abura a ce no problem kambala cinto ka dibi gaba suka gyara ta da wanda da ka hatima ki masallacin ga ya halaka sallar ta halaka ta da akwai problem ta kenan ba a za ta yi kabla sauki a wurin ba da hukunci mai sauki ina fata wannan fahimta to wannan kenan shi na malaki cewa idan mai sallah ya kare a cikin sallah wato yana yin sajada guda biyu bayan ya sallama sai ya sake wata ciyar ta daban sai ya yake ta daban sai ya sallame to sai malaki ce wa man na kasa wazada wanda yana cikin sallah sai ya samu rai da kari ma'a tare ga kari ga rage sun to lokacin da ya na da ai wa alaikum salam wa rahmatullahi wa alaikum salam ai a cikin gaba da kari da rage na'am an da shike dai kari dai na na'am ba ka ce assalamu alaikum na'am ba ka ce ga sallah na'am to sai ka sake kafara har ma ta shiga sallah sannan ka sake da ba da kabur eh sai ka saki ashe sa ka kai bet na'am ba sai ka gani ba ka ce assalamu alaikum na'am sai ka saki kabura halama eh Allahu akbar eh kabbara da wuce sai ka saki kuma Allahu akbar ka gani Allahu akbar uku kuma ba Allahu akbar hudu kuma Allahu akbar biyar shi yasa take da kabura biyar amma ita waccan ta satin can kaga ai baka sallame ita kabiya a wai da muka yi bayani kana kai kashin ta ya tunda yake ba da tamami ta shujeni yazidu ba da mata shudan ukhra bayan cika tayoyi guda biyu mai sallah na karo ta ta da muka ce kafiya da kana haka kana kan bala cewa ila kai Allahu akbar tunda baka sallame ba cikin sallah kake Allahu Allahu akbar kaga biyu Allahu akbar uku Allahu akbar hudu sai ka yi ta yaka assalamu alaikum rahmatullah assalamu alaikum rahmatullah ka da ta kicin tabiya amma ita ba adiya sai da kace assalamu alaikum ka kahita don haka duk aikin zaka shiga akwai bukata yanzu sai ka daura mai naci harama nayi ne tunda ita tana da sauki walau ba'da am ko bayan shekara guda ka tuno ka taba samun ƙarin raka'a raka'a biyar ko wani abu kai ga sallah to yau ka tuno da muka yi karatu to kaga ai baka cewa to kai Allah ka zaka ce kai sai ka ce Allahu akbar a wanda ka gwada muna shi ne da kai shi ba iya ba an lura da bayan assalamu alaikum eh
lora kai da suka eh to abin da kamar sai sun ce Allahu akbar eh sai an ce kabar harama don wannan kabiyar eh harama don ita wannan ba ajiyar Allahu akbar daya Allahu akbar biyu Allahu akbar uku Allahu akbar hudu Allahu akbar biyat ina fata muna fahimta sai ka ta haka sai ka salame a wani da yake rubuta a cikin littafi to sai mana yace wa man da kasa wazada mutuna cikin sallah sai samu ragi da kari a cikin sallah guda masalan ka to misali raka ta da kai fatiha kai sura laya raka ta bi kai fatiha sai kan mace misali sai baka sura ba misali kai zaman ta ya kai ne raka ta uku kai fatiha laya kai rukui kai mace sujjan ta gasu laya ka ta ga raka ta hudu kai fatiha laya kai rukui ka kasar rukui kai mace sujjan ta laya kamata yanzu tunda asa raka daya biyu uku hudu a zauna sai dai mai sallah mai sai da miƙe gata zuwa raka ta nawa ta biyar kana bi ga raka ta biyar sai ka turo ci ah ka raka ta biyar ta kaga abin da kana sai ka dawo ko sai ka dawo sai ka zauna kai zaman kiyarka kaga su kasa raka daya biyu uku hudu kabi do ga wanda duk da ba a kira raka a aiki na kai cikin ta tashi nan dawa zai zama aiki saboda raka ana sabuwa idan kai kullar ku ina fata wara fanta kaga ni a samu kayan aiki ta man raka ta biyar ina fata wara fanta abinda kaida yanzu wanga tashi da kai duk aikin da ka tashi na kai kamar kai yake a cikin sallah yana bada sujada ba niyya ina fata wannan fahimta idan ji agar kan mace kai ba tana zama rage ta kuka ba da ni kabiya rage to shi sai mallan ce wa man na kasa wazada wanda ya rage da kari lokacin guda a cikin sallah sai mallan ce sajada qabla salam yayi sujada qabla salam ko yayi sujada qabla salam domin me domin Allah ya rinja da janibi na rage akan janibi na kari ina fata kwana fahimta ko da yoshi idan ka toga matsala kana ganin abin da aubei ba to ai sun ka rinja da gehen abin da ka gani bai bayyani ina fata kwana fahimta shi yasa can yanzu cikin asbab zamu yi zaka jama'a yace wa man shakka fi kamali salati ata bi ma shakka fihi wasra ba islam ina fata kwana fahimta to kaga nan abinda Allah an samu rage an samu kari su ta wuri guda to ana rinja da sashe na rage akan sashe na bi na kari ina fata kwana fahimta lokacin duka samu yana iya tuwa ba da wuka siga ba rage da kari yana iya tuwa cikin sallah sigogi daban-daban ba wuka siga ba ga mun dauke ta matsayin misali wanda zamu haɗu da wasu sigogi a cikin ta yadda muka na da ake samu a cikin sallah ina fatan wannan fahimta don haka lokacin da rage da kari suka tuwa cikin sallah ga rage ga kari ba ka cewa ah to abu biyu ne samu na samu rage na samu kari to babu komai mu dai sai rage ka biya kai ka lura ku shi kai ka biya ka ce mun san kari ba biya kai ka ce assalamu alaikum sauran ke ka saki dole ba a diya to ita haka nan baka yi ba ba a cewa ko wacce sai kai mata nata a'a da ka isar da sajada kabiya to ta isar ma da ragi da kari ina ka samu a cikin sallah duk da ku gashi an samu ragi an samu kari a cikin sallah ina fata yan wana fahimta to shi da malai yake cewa wa man nakasa wazada sadaka da salam to bancin mara da ma ana dari ya kai ga inda muke tsayawa sai muke ce kahin kulli akwai abin da kira asbabu sujud sahwi sabubban da ke sa mai sallah ya samu rakanu a cikin sallah ta guda na guda guda uku ne wanda shi kan wani ya tambaya har muka dan wara sun ci shibarin za mu kawo gare su shige da ake aiki akan su su asbabun nan muna da abin da ake kira asbabu sujud sahwi asbab asbabu asbabu sahwi asbabu sahwi salasa da dai muka ci akwai abin da ake kira aziyada ko kwa abin da ake kira aziyada akwai abin da ake kira aziyada akwai na biyu akwai abin da ake kira annakasu na uku akwai ashab waɗanda abubuwa da kuma gani waɗanda su ake kira asbab wato sababi waɗanda asababi yanzu an wani ta wucewa sai takalmi ne ya hada cikin rami sai ta hadawa cikin rami da takalmi sai kwalba ta jima sai a ce wallahi sanadi takalmi ne na hada cikin rami ko ku to shi na to su ma in sau sa don ga sanadi mina na kisa ta yi wata kambiya ko ba diya ka gane su abu na farko abin da ake kira akwai aziyada ni aziyada kari ka karo wani abu wanda ba ce ka kara ba za mu yi magana akan sa akwai abu na biyu akwai abin da ake kira annakasu
ka rage abinda anka ce ka aikata baka aikata shi ba ka rage shi shi ma yana daga cikin asbab na sahu akwai uku akwai abin da ke ashaku kokonto sabere ke duk cikin su shi a sabere shi wannan ashaku kokonto don shi kokonto in kai shi za ka haka ka gida in ka kusa ka ka sallabi sallah shi go za ka kira tekira din wallahi a wakku na a wakka da bai bari kai haka mace idan ta tuka abinci ta kusa ta to cikin dakin ta shi wanga bai kalita tana cikin tuka to tana hadin wallahi a wurinka a biyu mun gari baka a wakku to kaga an samu matsala ke to dukkan su wannan ga asbabin ga na daya akwai abin da kira muke aziyada aziyada idan mai sallah samu ziyada a cikin sallah yana sujada ba'd salam a wanda muke bayani ko yana sujada ba'd salam ya na akai ziyada a cikin sallah ziyada na da abubuwa da dama a cikin sallah kana aitwa a sallah kai fatiha kai sura lahani kai rukuyi ka taso rukuyi kai sai jin lahani sai dai kamar ce dai kai zaman taya sai ka ci assalamu alaikum wurin ma mutun na to ga sallah asbahi in ba da ko ya sallah asbahi kai ka ma kai kafara harama da ka ci dai kai fatiha kai sura kai rukuyi ka taso rukuyi sai dai kai zaman taya cikin mantuwa sai ka ci assalamu alaikum sai ka sallah kai ci ha barka mu rasani ka to ka ga yanzu inda kai aiki da malaka har kokolonka hankalinka zaka ga alamun awomi kai awarege to ba rege na ba kai na amma hankali abinda hankali da zai nuna mai wayo na rage sallar ga baka rage sallar tunda ka tuna cewa wurin garin kai zauna da sallar magaba wurin su bane kenan ka tuna cewa wasu sun to inda ba gidansu ba don haka da assalamu alaikum din ga ya zama ga zama mi shi ke cikin sallar ai haka wajibi na ga mai sallah sai ya mike tsaye shika fatiha shika sura sai shi zama tiya wannan ya faru da annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi abi hurairah radiyallahu anhu abi hurairah ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam awai da bai riwaya ta wace annabi ya yi sallah bi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakati annabi ya yi sallah da rakati biyu summa sallama sai annabi sallallahu alaihi wasallam wa fi qawlin abubakar wa umar daga cikin misafan da annan sai da abubakar nan sai da umar nan sahaba an yi kallemu sai suka ji su annabi magana wa fi qawlin daga cikin mutane a cikin masallaci akwai wani ba Allah ana ta yanzu da gani fiye da yin ko yana hannu mai tsawo a wannan sifar ce ake nawa wa fi qawlin daga cikin mutane da a cikin masallaci akwai asar'an masu gaggawa an ta kare shi yasa nake ga muku tun ran da muka harkantu tun lokacin annabi akwai an gaggawa cikin kore masallaci don annabi raka'a biyu ya ce assalamu alaikum sallallahu alaihi wasallam suka dauka su ce an mashi ta dawo kowa ya sake jamuna ya tsaye wannan ta dawo me gida ya biyo sallami suka ce kusrati sala an bai da sallah raka'a biyu lasa ta dawo saboda akwai wani sallah bar cikin cikin su ba kullun su suka Allah in ya kwa sai kuma ko an ta labari da za su rode to tun lokacin annabi akwai irin su daga cikin mutane annabi zai ne ce annabi ka yi raka'a biyu ka sallame shi ta dawo biyu ne ko mun ta kai annabi ce ni ban manta ba amma yadda sallar lasa raka'a annabi ya tabbata bai aka bai kullu zai dani fa qalu na'am fa taqaddama fa sallama tarak sai annabi ya gabata sai sallaci abinda ya bari summa sallama summa sajada mislu sujudihi aw anawala kenan kaga sallama sallah inda ba wurin ta ba to sallama ne take zaman kari tana bada sujada ba'd salam kenan wanda zaman da aka yi sallama ga ba wurin su ba ziyara na aitowa ba haka ba a cikin sallah ziyara na aitowa ko wani samfari kari kenan yana aitowa wani samfari mai sallah ya towa ga sallah asubahi bari bar asubahi ne saboda wanda Allah ku bari girma kai raka'a biyu fatiha sura kai zaman tahiya bari ko kai zaman tahiya sai ka miƙe raka'a ɗaya kai fatiha kila ma ka dole sura sai kai ruku'i haka sai ka ce a kai ka alka ta uku ta kuma ka kai haka Allahu akbar garka ta uku sai ka tace a to Allahu garka ta uku ta to abinda kai da sallah bashi koyuwa kaka kusura ka ce sami Allahu liman hamida don da duka ce sami Allahu liman hamida shi ne da tace ce rabbana lakal hamd ina fata fara fita don haka lokacin da dun mai sallah ya tuna yana cikin raka'a za'ida raka'a ta kari abinda abi su gare ka kai ruku'i ga raka'a ta uku haka a wanda shakku sai me ya fada kai ruku'i ga raka'a ta uku to cewa raka'a ta kaji ta zaune ta iza kai haka tantanta ta iza kai ka zaune kanka kuskura kai rufai da zarar kace sami Allahu liman hamida to yanzu kana ziyadatan kana kari amidatan da gangan don haka mi an hukunci sallaka ka tashi aiki shi yasa duk lokacin da mai sallah tuna yana cikin raka'a ta kari ko da tsaye kake ka tuna ba mu gina wani sai Allah ya mamini ko a kai ka kuskura tunda ka tuno halin da kake saki ne ila kai ke ka gurwana zuwa ga kasa ina fata uwana fahimta ko tsake ruku'i ko tsaye ko cikin sujda kake ba za ka mai da wata ba kada kuskura kace sami Allah ya mamini rabbana lakal hamdu da duk kace kana cewa to ishe ta sai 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 ishe ta sai shalaka ma sallah to ziyara na ƙetowa da wani haliya
wanda in ta taho kuma ita goba cutarwa da ta ziyada ta kadi na amma ba ta bari kariyar goba da misali gashi goba ta haka amma mu dauki sallah ba asbahi mu dauki an sallah azhur ta misali ka toyi ka to sallah azhur ka ikama ka kafara harama ka so ka rika ta dai lahiya law ka rika ta bilahi law ka zama tiya yanzu ka mike garka ta kugata kula din nako ka yi fatiha sai kan mace kallo don mata sura sai da ka mike garka ta kai su je lahiya law ka mike garka ta kai fatiha kana yin fatiha ko kina yin fatiha sai ka ci kai wallahi dazu hada sura ki ga ta uku don yanzu karantu wa gashi ne zaka turo ganan ci wayo wala rako duk ne yau duk fatiha sura in ka lura yau ka buge sallar gaba dai fatiha da sura ga su gaba dai har guda ina fatiha mara fanta wanda ke kaidi sallah mun al'ula yayi wadanda bino rako su dai ka doka fatiha da sura to yanzu wanda sura da kallo dona ka karo la qabliyu wala ba'di wa man qara'a suratan fi rak'ataini al akhiratani fala sha'ani kaga yanzu ziyada ta kai kai na kai amma daga cutarwa la yato ga cutarwa wanda in zaka aiki da malaka hankali ka zaka ako yo na kara karatu da zaja akwai ba'diya babu wata ba'diya la qabliyu wala ba'di babu wani hukunci ga kar sura a cikin abun nan a cikin rak'ata nawa rak'ata kaga ziyada ta amami wanda ba ka dauka kaula ba ta bada to a ziyada daga cikin asbab na sahu idan aka same shi mai yawa yana baka sajada ba islam sai asbab na gaba akwai annaqasu shine rage shi kuma rage idan to a cikin sallah yana ba misalla yi sajada qabla salam ina fata wa rafaita a ziyada annaqasu yana bada qabla salam ya za mu gano annaqasu cikin sallah annaqasu yana da haliya a wai da kuka ga a ziyada na da haliya masalan daga cikin haliya ce mutum da aitowa ya yi raka ta daya fatiha shi sura ya rukun ya taso rukun su dai da haliya ya rika ta bi fatiha ya banci kila bai sura mun gode ka bari mu masa ya yi sura ya rukun ya taso rukun ya su dai da halau me ya kamata shi nan zama tiya sai ka mance baka zuwa zama tiya sai ka mike zuwa ga raka ta nawa ta uku sai da ka fara fatiha sai ka tunce wayo wallahi bai ta atta ya to ba lokacin da ce abinda kaida idan ba tsoro ba lokacin illiman ne ke ba sallah ya binye da raka kusa kuma ce bai subhanallahi to gaba ne sai tas zai shiga ba da pass to gaba ne na yi pass ina ana iya dacewa sai kaga dan liba ya kakkanto riga te ya sake zama haka ina fata uwa na fahimta saboda ya dawo muku ta yin nan kada a samu yanta kare don ana iya samu masallacin da ilimi ya ce bai dawowa sai to kan Allah ya saka dawo eh ai da ma mu san ta ya akwai tunda ai baka rawa ka taya kai kan mace ko rawa mace ba kai kana cin muna to kaga waɗannan da suka zama su kaga sallar su lalacewa za ta yi to shi yasa wani lokaci liman duk da ya san in an ka kulla aiki na farilla ba a so a sake shi a dawo mu aiki na sunna ba don karatu ta ya sunna zaman ta ya sunna bai kai aiki raka ta uku kai ba karatu fatiha farilla tsayuwa domin ta farilla kaga akwai farilli akwai kalli kwarai da gaske amma shi wannan sunna na guda biyu a ciki ina fata mana fahimta to ba a so ka suko gaba ka dawo mun ba amma idan ya zamana masallaci kana jin tsoron mamunka ba su ganewa shi zama su ce ko baka taso ba mu Allah ya sa mun tuna kai ma baka tuna ba ina fata wannan fata ana samu kana kwarai da gaske to shi yasa mai yawancin limin mai sai ku su dawo amma ga ka'ida mai gida da ya sallallahu alaihi wasallam annabi ya sallallahu raka'a biyu cikin sallah azhur fa qama ila salisa annabi mai zuwa garka ta uku wanta zama nasu taslimu sai ji annabi mai ji mutane ya ce subhanallah sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba hatta ku ji sallah sai da annabi ya gama sallah summa sajada sajdatayn qabla salam sai annabi ya sallah guda biyu kashi sallama almuhim abin da kison gano yanzu in ka samu ragin karatun ta yana sai da ka kammala raka ta uku to babu lai Allah zo ta kammala raka ta tawu sai kai zaman ta ya yanzu ta yi garar kai tawu ta zama rage a cikin sallah tana baka mi sujada qabla salam ina fata wa na fahimta ina fata wa na fahimta kaga daga cikin annaqasu annaqasu na aitowa a wai da muka tawo man da kasa zada a samu rage da kai cikin sallah shi ma kabiya ce annaqasu na aitowa ba nan ba annaka suna aitowa da wani nau'in daga cikin anwa da yake aitowa shi misali ka to kai fatiha kai sura misali abu buje kai raka ta biyu kai fatiha kai sura ko ka kai sujjata tamaman a aiwa bari mu ce ko ka sujjata ba guda ka to da kai raka ta biyu fatiha sura lahadi kai sujjata guda biyu lahadi kai zaman ta ya gashi lahadi kai mike garka ta kai fatiha
raka ta uku kai ruku kana yin ruku ga raka ta uku sai kace wallahi raka ta ta dai ba ta sujjuda ba yana yiwa sai lokacin ka tuna raka ta ta dai wallahi wallahi sujjuda ba ni ko raka ta dai babu ne raka ta dai saboda rashin sujjuda abinda aka bari farilla na sai ka kashe garka saboda tunar kiyar ta yi ya kuci sai ka shi sai ka fata sujjuda ba da salat din ta saboda duk aikin da kai cikin ta kace ba ka so tana zaman kai yanzu raka aka tafi ta da wata tunawa ta dai zaman ta ga shi ba kana ai bashi ba ce don ba raka mura zauna yanzu wanga wanda ya kira raka ta biyu ta kuma ka riga kai ruku sannan shi ruku in mun riga musan babban aure mun kai bayani dai yau kai ruku Allahu akbar kace to raka ganni wa ruku ko ga ta ta da ta biyu kace to tunda ke da ta biyu bari ta so ce idza ja'a rasulullahi eh yadda saboda ruku cikin sallah farilla idza ja'a sunnata don haka kamada sai ka doge sai ka kammala sallah kai ka kammala sallah kai ta zo ka ka kammala sai zamana sai zamana in ka kammala sallah ka ka raka ko da ta ruga ta waka ta uku ka tashi ka raka ka ta uku shige nan nan rashin za ka dinga sai baka kamiya ina fata wani abu ne to su kaga ga kali da kali ga rage kuma da kasau sada sai da kallon sallah idan ka samu rage kai shi to ma'a zai bada sallah kamiya to ta mu bayani su yadda ba ni abin sallah ta matsala ta gaba akwai aziyada shi matsala ta uku a cikin azbar na sujud sawa akwai abin da ake kira aziyada ai ashabbu aiwa ashabbu haka ashabbu akwai ashabbu ashabbu shi ma an samu a ibtidaiya step din da muke yana baka sujada ba islam yana baka sujada ba islam aziyada ai ashabbu yana to kokonto na tuwa ga mai sallah a cikin kowane aliya daban-daban kana aitowa sallah kai da kanka ka sallah kai raka ta daya fata da sura ga tilayat kai raka ta biyu fata da sura lahad kai zaman ta ya ka mike ka raka ta ku lahad ka mike ka raka ta ku lahad kana cikin raka da ta ku sai ka dora ganin shin wai ko a war raka ta uku a wata hudu ku ga rabin kai kai wani wannan da lahad daya biyu uku da ta hudu kake cikin ta sai ka dora jin shin wai ko ta hudu ga kai wallahi kage kai auta ku ha a kai auta hudu yana kai ta ji haka cikin zuciyarka a raka uku a raka uku a raka uku a raka uku to abin da zaka yi don kai ta wannan matsala sai ka dauke ta matsayin raka ta uku ita ga daga wannan uku hudu da sai ka dauke ta matsayin raka ta nawa ta uku sai ka sake mika sai zuwa magana zama ta ba sai ka kawo ka dodo ta sabo raka sai wanda ita a zaman ta hudu sai kai zaman ta ya shikenan sai ka sajira ba'da salam saboda kokonto nan ba wai raka da kakaru ba saboda mi kokonto ina fata wannan fahimta ashabu na eto ma mutum wanda an masa gudi a cikin sallah a wanda muka taba bayani ka shigo masallaci tare da malam ya shigo tare da wanda a mu yi bayani shi ma ko suka towa masa bukai la kila ay raka'a kila yi mai raka'a uku raka aura suka samu ka hin a gama sai ka dora cikin su cikin ka wallahi a word a kai raka'a wani mun samu a biyu a war uku kai guda ka kai alhamdulillah Allah ya sa tare da malamin ka shi bai da matsala na ji daɗi tare da shi idan ya samu ya gama sallah na gama don tare da shi Allah ya sa tare da shi muke shigo ba cewa Allah duk cikin sallah mutum ya samu wannan abuwa shigar sai ka kale in malam ya ce gaba sai ya gama ya ce idan ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar ka tabbata ya ruku ya ce sai Allah ya rabbi sai ka ce Allahu akbar kai fa sai kai ruku kaga wai wayo kare ka ka sa shi gaba sai ya ruku ka kai ruku dan ka kai kashe dole shi zai ka gama taya in ya gama taya ce assalamu alaikum to in ba ce assalamu alaikum sai ka cewa Allahu akbar ka ce ni na san mutum kai ba sai ka zaki cewa Allahu akbar to idan ka gina a cikin sallah sallar ka ta lalace kai saboda ba a gina sallah akan yaqinin wani ba ka zara kan ci kana samun confusion kana samun kokonto a cikin sallar ka a warka aka za a warka kai ita ba tuni shi kokonto sai ka gina sallar ka da duk yana ce ba a uku a hudu ba dai da duka tana cima uku ba ko to ka kyo da ka uku sai ka kawo ta hukunka sai kai sujada ba da salat ina fata uwa na fahimta na'am akwai kokonto wanda ka tuwa shi kuma bai bada kuɗi bai bada ba'diya ai da muka gode waɗanda ba su waɗanda ba su bada ba'diya ba su bada ƙauriya shi ma akwai kokonto akwai kokonto da sai ka haro kokonto ka rika uku ko ta kai rukuna na tuna ta ga kokonto ya to amma sai ga yakin ya saki to babu kwaliya babu adiya saboda ka koma a kai kini kai na fata wannan fahimta sai da kafin a hukun a da kai hukun Allah sai ka ci gaba sallah saboda ni sun mata kana
sai ka sake samu ilimi a cikin sallar ka ba za ka sida kariya ba ba za ka sida da bandiya to waɗanda abubuwan sake kira azabu su sawi idan kun ka gane su to aikin za mu yi ta yana ta alaka akan su aziyada annakasu ashaku aziyada idan ka samu kari illa ka san ba ko ne kari ba a wajen muka ce don akwai kari in ka lura ma sura garka ta ka gaba ko da ba bakiya ba annabiya ba bakiya amma ba shi ba za ka manyanci kari ka san bakiya akwai annakasu wato kai ragi in kai ragi zaka yi kabliya abun nan a cikin ragin ka ko ragi ko kali suka haɗu bi guda da uku muka ce akwai ashakku ko kuma mutuwa shakka a cikin cikin sallate kuma shakka fi kamar salati a tabi ma shakka fi musallalar ba islam abin da yasa ko kunto yake da matsala idan kana ko kun sallah ba cikin ka cika ta assalamu alaikum kawai ta fara gaba to sallata ta shaiki saboda ba a sallar sallah ba ta da tabbatar cin ta cika ba ina fatan wannan fahimta kowa ka sallah kada ka gina sallah kai kike ka saboda mutumin da duk kace ka kwanta akai shi ma da yasa matsalar nawa sai ku yi ta sallah ba sanan za ku tashi ba ke ina fatan wannan fahimta saboda shi shi dibe dole ta ruku ka shigo sai ka gaba shigo kamar kai ku ka gina sai ka gaba shigo kamar ba ku san abinda aka sa a cikin zukatun ku ne ku ba ba ku wa gina sallah akan yake ne to wannan kenan cikin abinda shahi da ta hadari da mu shiga da fatan daga ba abinda shahi sifatu sallatin nabi sallallahu alaihi wasallam wanda annabi ke cewa sallu kama ra'aytu muni salli fi sallah kama kun kada ina yin sallah wanda idan ban mace ba sai tunda gabata mun fara a cikin wato abun nan farillan raka'a ta ego wanda muka ce raka'a ta ita sallah ta dauke farillan sallah guda 17 ta dauke sunan sallah guda 20 wato lokacin da bai sallah to a raka'a ta ta farko wanda gudan ga raka'a ga farko akwai farilla farille guda 17 a cikin ta akwai sunna guda 20 a cikin ta ina fatan wannan fahimta a wannan matakin da muke daga cikin farillai su muke cikin su muke muka ce farilla ta da akwai dulu wakati shigar lokaci ku yi bayani wannan sati da ya wuce ba sai musanti ba yin shigar lokaci ba sallah sai lokacin ta yi kuma wannan kuwa ya da da kula da lokaci to wajibi da mutum ya kula da lokacin lokacin sallah yi kai ki sai ka ga da maka tashi kai akwai ba lokacin da ce ba an sa saboda ganin dama na ina fatan wannan fahimta shi sai sallah lokacin ta yi ba shi take ba za ta ga wanda mu yi magana akan ta akwai wa duru tsaki shi ma mun kawo labari mun kawo hadisi a sallallahu alaihi wasallam manzon nabi sallallahu alaihi wasallam ala kabarai mu kuma ce ko annabi ya shuke wurin suka fara wannan yace le an zubani ana musu azaba yace ba lokacin yake musu azaba ba fa ma ahuma amma su fa kana ya kasance la yastatir min al bawl ya to yayi tsari ne ya tsashi yi tsari shi kamar ruwa da kyau yana yin tsari mai da yadda aziki ne shi cikin wannan da ya wuce to yi tsarin nan da ka zuba to akan ne da awan ana azaba cikin kabari ina fata wannan fahimta yace abu wa ma'ahi a fadayen fakana ya kasance shi bi na min yana yawo da alimanci ita iske baba Allah gyara ake yace in kai kaza wani ya ce kaza iske baba wani ya ce kaza ka yayi ta hada wada to aka haka da su tun cikin kabari da amsa zama mu yi bayani wadannan adar da karshe ne ya azagaye aka kone kabar wahid haka ki kullu kabar wahid ya azagaye yace tsara aiwa Allah shi musulma mu yi bayani wannan matsala ta gaba da muka rufu akwai wani yatu da niyya ko muka ce anniyatu almahalli ha'al kan muka ce niyya mahallinta cikin zuciya ba cewa akai ka kuce da wato kaza ko na ba duk abin da ka cewa dai ka hudu cikin zuciya saboda cikin zuciya aka so ita niyya innamal a'malu binniyati niyya ana ita a cikin zuciya ina fatan wannan fahimta matsala ta gaba wanda muke da ku akwai wata kabiratu irami mun yi ta ko kabbara harama mu wadu kurakuru da ake cikin kabbara harama masu so ce Allahu akbar akbar muka ce wannan kuskure na da masu so ce Allahu akbar su wa kaula san wasali kasa mu yi bayani su satin da gabata kuma su so ce Allahu akbar kuma su so ce Allahu akbar muka ce kuma su so ce Allahu aki kuskure da ka kaula san wasali kasa kuma su so ce Allahu aka su aka kula sabo sai sama kuskure na akuma su tashi Allahu akbar aku su aka kula san ruwa muka ce wannan duk kuskure na ba su ko bude sallah ba wanda a sahihi wanda idan ta shine wa kaula san abun nan dauri school a daure shi halin da sai sama shine a ya dauki kaula san ce ak Allah muka ce Allahu ismul jalala ko ana karra abun da baki lokacin da Allahu ak Allahu ak ak serious aka ga sallah in ka to sallah ka tazo waye a wata wasa ta fito yi kan ba cikin ka za ka yi yadda ka san idan yanta mai wani abuki ka ya taba ma ajira ka kana fara kudi ka ce Abdullahi in wasakir wallahi barku faraita to haka nan za ka washe da iya kana so ya mai suwa ma wasa ga sallah ya bai sallah ka a wasa ka to yi Allahu akbar kana ma shi dan gaskiya ba su yi wasa bari ga sallah duwa sun da mu da kai za ka ana kan ba jiki wani
Allahu akbar Allah shiro zakai saboda ibada ta kito yi mai girma Allahu subhanahu jalala ak ak ba cho aki ba ka rasar kisra da sauran su bai bayani matsala ta kada muke bayani da ku akwai wal qiyamul akwai wata kibirati na diko muita kabara na ice ayo gama ko sai wal qiyamul ha wal qiyamul ha shi matsala ta biyat tsayo domin ta muyi magana kan tsayo domin ta ko nan ga zamu tashi na'am to tsayo domin kabara harama dama muna da warki amul ha da yake za ku yi guda uku akwai guda uku warki amul ha a cikin sallah akwai warki amul ha na kabbara harama akwai warki amul ha na karatun fatiha akwai warki amul ha na karatun sura wanda guda uku su idan muna awon sallah sai mu ce warki amul ha na takbiratu rabi wanda da muke duka in yayi bai wuce cin second uku zuwa biyar din na agogo don da shi kaida ce Allahu akbar sannan sai ka tawara fata in kai du'a istighfar ka buɗe sallata to in wani sanin shi Allahu akbar din ga saka su ne saboda wanda aka munshi saboda wanda ka shiko a cikin masallaci akwai wanda zaga da tuwa ce cikin masallaci ya tsalla ko masallaci ga kila ko da to liman yayi sai ka ce Allahu akbar sai shi haka kaga shi ya abin shekuri ko ka kashe ya samu jabi da yau ana samu haka ne sai ga wanda ya shiko cikin masallaci to Allahu akbar sai shi haka to shi yasa mala Allah bandu a cikin dawo sallah yake ce mai idan takbirati ihrami aw in takbirati liruku shi yanzu kafara ta yake Allahu akbar sai kai shi kafara haraba ta ko kafara ta kai don tsayuwa abinda ya hike ga mutun idan to cikin masallaci annabi ya ce in za ka to ka kira mai nutsuwa ma adaratun fa sallatu wa ma fa'atukum fa'atimu don ka bila so Allahu akbar Allahu akbar ina fata wani fahimta kenan ko da liman ya ce kale shi dane shi babu komai ba a toye mala daga zaba kala daga cikakkiya don haka mutane idan su tsaya sallah su suna masu nutsuwa a wurin sallah ina fatan wannan faida mun yi wannan ma in shin ina rafinta matsala ta gaba akwai in zamu tashi kenan yau akwai waruku ko akwai waruku shi na ku tashi waruku ku yi a cikin sallah farilla ta wanda farilla kuma wanda adda kalli daga cikin arkan rukunai na sallah rukuni na daga cikin rukuni wanda adda kalli kwarai da gaske a cikin sallah shi yasa Imam Nawawi ya taba wani magana game su da kale Imam Nawawi yake inna sujudu inna sujudu afdalu min qiyami wa sa'ir arkan sallah yace wa ita sujuda yana so ya hudi muhimmancin sujuda yace ita sujuda ta haiko ni falla min qiyami daga tsayuwa wa sa'ir arkan sallah da sauran gefu ko ki ko sauran abu da ke warwa na arkan da cikin arkan sallah sai ya ce to ni kan wa ana akbar ni kan ni abba me ya dalili yanzu wanda to rukui masabudi ya shigo cikin masallaci ya isko ayin karbo shi yayi Allahu akbar karbo shi ya samu arkan nan musamman ba amma in ya riske ku cikin rukui ya samu ko bai samu ba to rukui akan girma ne akwai abin da ya kamata mutane su sani shedan ya kasance yana sata sallah mai wurare guda biyu gurare biyu zuwa uku yayi yawan sata daga cikin su akwai ruku da yawa masallata ka tuwa cikin rukui tunda mana sifatu sallatu nabi sallallahu alaihi wasallam za ga wannan rukui haka Allahu akbar sami Allahu liman yana zuwa a wannan aka allura ya tashi Allah sami Allahu liman bai ko duka ba to abinda kai da rukui Allahu akbar subhana rabbiyal azi wa bihamdihi subhana rabbiyal azi wa bihamdihi Subhana rabbiyal azi wa bihamdi. Dan Allah ba samu da su a cikin rukun gaba. Yana da rukun da ka toka. Allahu akbar. Na wala ka. Allahu akbar. Allahu akbar. Kaga babu wani fa'ida a cikin wannan sallah. Da hadisi Nabi sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytu wani musalli. Wai sallah ku kamar yadda kana sallah. Kenan in ka toka rukun. Allahu akbar. Sai ka nutsu. Idanunka na dibin mawadai mawadu inda kake aji goshinka shi yasa wata rana mai bambancin wannan bawan Allah wani bawan Allah yake cewa mallam idan ka to duk ire abokan ku na abokan suwa ba Allah ya rage ka yake cewa mai ihsan mai wacce makarantar ba ihsan ba bisunta ta ban science eh prof shi prof wanda ke professor mai master yace mallam Usman tabarwa da kanka ga rukuni da abunga yace in ka je ka ce su yi 190 ba wai 80 degree shi ke na abinta yace duk saboda ku gani yace ka ga rukui idan kai haka rukui gashi
abinda alkuwi ne kwari malamanmu na zauri mu da muke ta kwari kwari aka dokuwa in an ka tawo ka tawo kwari an ka azaba kwari yana su in ka kwari aka azaba kwari yana to na zama wanga ne ma zero idan ka tawo kwari kai wanga sallame ta ci ne an ka azaba abinda kwari ya wurin da tana zama ce ba what does it shi yasa kwari da kwari sai ci to kai musu a 180 ba 190 degree yace ka 180 ba 90 degree yace sha rukuyi ne don haka rukuyi an ka toyi ne ana so ya zama banka wanga sun an sun naka sai zama ya duka amma iyayenmu suna da uzuri muna magana akan wanda lahiya lo shike haka era shi so ne yake gari na sai ga haka Allah ka bari haka yana wani wuri wannan kuskure ne abin da kai da rukuyi in zaka yi ko zaki ana so sai banka ya lankwasa saboda biyan ka za a yi wa ibada ta don a biya ka to zaka san ba har ka wasa ta ba sai kai haka ina fata wannan fahimta to shedan ya aika wani rukuyi ba da dadewa ba ku baba ba ku san shi shedan ya aika wani sabon rukuyi zuwa ga matasa da yawa za ga matasa sun fita rukuyi sai shi Allahu akbar kaga ne sai su hada bisa ko bisu ka zabi sabona to waye ba ku san shi ba sai sa su haka to